An kamo sashen Hausa na gidan Radio Garkuwa FM akan mita 107.3 FM. Jama'a masu radiyo assalamu alaikum, barkamu da saduwa tare da kuwa sashen labarin namu na Hausa wanda ke zama bita kan wannan mako da ke shiryewa wanda Jazuli Sar san gabatar tare da tallafin Burkina Biya bangaren na'urori. Akan labarin namu za ku yi cewa yanzu haka dai hukumomin Nijar sun umarci waɗanda suka ci kuɗaɗen dalar Amurka da aka tsinta yankin Tasawa a shekarar 2019 da su maida su a baitulmalin gwamnati. An tabbatar da mutuwar mutane 4 sakamakon tarwatsewar wata motar daukar kaya. Lamarin ya faru ne a garin Unwajudu, gundumar Ciro Zerin. A cikin wannan makon aka soma baiwa matasan da'irori ko shiyoyi 3 na birnin Maradi horo kan yadda za su gudanar da kidayar jama'ar birnin Maradi. Ƙungiyar malamai masu koyar da harshen Larabci da Faransanci wato ta nan jihar Maradi ta gudanar da taro domin bayyana ma al'umma yadda harshen Larabci ke iya kawo ci gaban ƙasa a wannan wato na neman cikakken wato incin ƙasa da kawo sauyi. A cikin wannan makon ne 'yan kasuwar jihar Maradi suka sabunta babban biro ɗinsu na jiha a nan cibiyar 'yan kasuwa ta jihar Maradi. Yanzu kuma ga labarin kamar da suke. Yanzu haka dai hukumomin Nijar sun umarci waɗanda suka ci kuɗaɗen dalar Amurka da aka tsinta yankin Tasawa a shekarar 2019 da su maida su a baitulmalin gwamnati. A wancan lokacin dai an rabe kuɗin tsuntuwar ba a kan ka'ida ba, wato ba a kan doka ba, don haka gwamnati yanzu ta ce duk wanda ya ci su ya maido su. Tuni jami'an 'yan sandar bincike a Yamai suka gayyaci duk wanda aka raba wa kuɗin da shi zuwa birnin Yamai don ba da bahasi. Abar ɗan Neto da ke da masaniya akan kuɗin tsuntuwar na lokacin gwamna Zakar Umaru ya mana ƙarin bayani. Haka nan ne, wadda haraka ta akwatin dola da yara suka tsinto Najeriya suka zo da su Nijar, magabata suka yi wa wurin da su har da mun faɗi hanyoyin da ya kamata a ba a bi su ba aka tsaye da mu. To yanzu muna fatan kawai ga hanyar Allah ya sa gaskiya ta tabbata, Allah ya sa abin da ake jira ya hito, saboda ga ɗumuman da ake na ƙauye na bayan fage wanda sai mun je mu tabbatar da su, kamar abin da ake kwatanta ba ma miliyan ɗin da suka faɗi ba ne, banda miliyan ɗin ma ba a rasa wasu kuɗi, tunda aka ce an sa wani sarki ciki ya ranta bai maida ba, ta ina ne ya ranta, cikin wanda aka ba su ne ko cikin wanda suka ajiye ne daga baya. To sai in Allah ya samu da mai murji me ake ciki, sannan za mu tabbatar da me gaskiya. Amma dai duk wata wace hanya dai tunda har aka yi wannan, tunda har wanga abin ya hito, to yanzu insha Allah mutane za su sanin me gaskiya, me ya faru, menene aka koya mu, kuma menene gaskiya. Cikin mutanen da aka kira na samu labarin an ce an kira tsohon prefe na Tasawa, an kira tsohon gwamnan Maradi, an kira tsohon mayar, an kira sarkin Kwargon, an kira tsohon sebe na Tasawa, an kira su yaran wanda suka cince kudin. To cikin na ƙarshe na san dai akwai tsohon garin da ni kaina, saboda an ce yi maza zo ana jira a saurare mu abin da za a yi. Amma kamar yadda na gaya maka, ina zaton akwai wani rashin sasanci da ya samu can cikin garin har zuwa sarki a abin yanzu da hukuma ta yanzu. Kusurar Abar ɗan Neto da ke da masaniya akan kudin tsuntuwa a lokacin gwamna Zakar Umaru. An tabbatar da mutuwar mutane 4 sakamakon tarwatsewar wata motar daukar kaya. Lamarin ya faru ne a garin Unwajudu, gundumar Ciro Zerin da ke arewacin ƙasar Nijar. Idan muni da ƙarin bayani a kai. Fashewar ta auku ne a ranar Litinin da ta gabata da misalin ƙarfe 3 na yamma a ƙauyen Unwaju cikin ƙaramar hukumar Tabelot a gundumar Ciro Zerin ta jihar Agadez. Motar tana kan hanyar ta ne da ta haɗa Unwaju da Tabelot lokacin da al'amarin ya auku. Bayanan da suka fito daga hukumomin na Tabelot sun tabbatar da cewa wata tawagar hukumomi da jami'an tsaro sun kai ziyara wuri inda lamarin ya faru safiyar Talata domin yin bincike da kuma gabatar da ta'aziyya ga iyalan waɗanda abin ya shafa. Hukumomi sun ce fashewar ta yi sandiyar mutuwar fararen hula guda 2, wata mata mai shekaru 60 da 'yarta 'yar shekara 29 ke kusa da wurin da al'amarin ya faru.
tare da direban motar da abokin tafiyarsa. Fashewar ta haifar da babban rami a ƙasa tare da jefa tarkace har nisan kusan kilomita 1 kamar yadda rahoton ya nuna. Haka kuma an samu lalacewar dukiya ciki har da ajin makarantar boko da kuma tsirrai da ke kewaye. Binciken farko ya nuna cewa motar na dauke da kayan wani kamfani na kasashen waje mai lasisin haƙar zinariya a yankin. Har yanzu dai ba a bayyana a hukumance musabbabin fashewar ba. An gane da wani dauke da wannan ƙarin bayani. A cikin wannan makon ne aka soma baiwa matasan da'irori ko shiyoyi uku na birnin Maradi horo kan yadda za su gudanar da ƙidayar jama'a birnin Maradi da zai kwashe kwanaki 10. Wannan ƙidayar rabon da a yi irin ta tun shekara 2017. Hajiya Madam Balki Rabi'u mai kula da sashen samar da takardun haihuwa a ma'aikatar da'irar Maradi ta yi mana ƙarin bayani a kai. To muna yin shi ne bisa ƙidayar jama'a ce za a yi da an daɗe ba a yi shi ba tun 2017 rabon da shi. Yau shi ne aka azaza a yi a ƙidaya a san jama'a yawan mutanen da suka karu, a san daidai yawan mutanen da suka rage, a san yara nawa ne, a san manya nawa, a san tsohi nawa ne. Wanda suke samun horo da wanda aka ɗauka to yara ne wanda aka san suna iyawa. Kawai an ɗauki masu birebe an san suna iya yin shi, amma wasu duk sun taɓa ma risar zamantan general. Wannan kidaya da za a yi yana da bambanci da waɗanda aka saba yi a can baya ko dai ya ne abu. Masha Allah, wanda yana da bambanci. Menene bambanci shi? Mun ɗauki matakai mun ce wannan risar su shiga gida-gida su yi shi kuma ka a tsallake kowa ko kowa. Wanda ya sani ya tsallake ko yi wani abin da ba shi bane za a sauya shi. Take yanke a filasar shiga wani. Guri ne muka ɗauka saboda a san yawan jama'a, a san menene kuma wani taimako da yake zuwa nan Maradi. Yawan mutanen Maradi abin da yake zuwa ba shi bane ba. Taimako sai kaga an bado an ce wani gari muku alhali muna da yawa. Kenan ba a rubuta su, ba su ba da haɗin kai. To so muke su ba da haɗin kai dai a san yawan mutanen da ke da kwai saboda yanzu an kawo wani gudunmuwa ko wani magani wata rashin la'ayin ta samu a ce yawan jama'a Maradi gashi ga maganin da ya kamata a kawo. In wani abinci ne in wasu duk taimako da za a kawo ba sai da yawan jama'a ake kawo shi. To shi yasa akwai al'ummar da wannan kidaya ta shafa ko waɗanda ta hudda ko kuma da kowa da kowa za a karɓa, tun daga yaro tun daga ɗan shekara duka kowa da kowa, bata bar yaro bata bar babba ta bar tsoho ba, kowa da kowa za a gani da mace namiji duka kowa da kowa. Me kuke jira kan waɗannan da za ku ba horo idan za a gaskiya mu abin da muke jira da su kawo sakamako na kwarai ba na ƙarya ba. Ka a zo a wuce kowa ko a wuce wane ko a wuce wanda, su kawo ingantattun lissafi shi ne muke so a kawo a san yawan mutanen Mara daidai haka nan sun kai ba haka daidai muke so. Hajiya Madam Balki kenan. Rabi Kunan Kwasalara mai kula da sashen samar da takardun haihuwa a ma'aikatar da'ira ta birnin Maradi. Ƙungiyar malamai masu koyar da harshen Larabci da Faransanci ta nan jihar Maradi ta gudanar da taro domin bayyana ma al'umma yadda harshen Larabci ke iya kawo ci gaban ƙasa a wannan wato neman cikakken 'yancin ƙasa da kawo sauyi. Dr. Mamman Tasu'u a maji bala fannin Larabci da bayani. Makala biyu ce aka shirya. Guda ta farko tana bayani saman kan harshen Larabci yadda zai ba da gudunmuwa ga cigaban ƙasa, musamman yanzu ana maganar refondation. To wannan harshen na Larabci ta wasu huskoki ne idan aka yi aiki da shi zai ba da gudunmuwa wajen refondation. Abu na biyu, harshen Larabci ta yaya za a yi amfani a cikin makalar ta biyu za mu ji yadda za a yi amfani da harshen Larabci domin magance matsaloli na ta'addanci da kuma rashin tsaro a cikin ƙasarmu. Insha Allah wannan makalai guda biyu masananmu suna nan za su gabatar da su, kuma abubuwa ne waɗanda suke duk wanda yake buƙatar su ko da Faransai ko da Larabci duka yana iya samun su a rubuce insha Allah. Madalla, kun yi magana akan tasirin harshen Larabci cikin refondation da kuma tarbiyyar da wani tasiri na kawo sauyi a 'yan ƙasa da kuma cigaban ƙasa da tarbiyyar da. Wannan abu ne wanda yake a fili, saboda mai idan muka yi lissafi shi harshen Larabci abu ne wanda yake shi ya tilasta kanshi a Nijar har ya zama to harshe ne na karatu. Domin kuka yi lissafi bature da ya zo da harshen shi ya zo, da farko ya so ya tilasta mutane da karhi dole ka harshen shi za a aiki da shi,
amma Allah da ikon shi 'yan ƙasa suka ce hallau su ma harshen larabcin nan tilas sai an yi shi, tilas ya sa tun farko bature ya janye ya ba da dama aka buɗe karantar da harshen larabci a matsayin franco arab. To kuma in muka diba tun da shi harshen larabci daman abu ne wanda yake da alaƙa da addinin na al'umma na musulunci, to kenan tabbas yana iya kawo ci gaba idan aka yi aiki da shi. Misali ci gaba na ɓangaren haɗin kan ƙasa duka gaba ɗaya, ci gaba na ɓangaren ko amfani da shi domin koyar da wasu ilmummuka waɗanda suke na zamani. Larabci yana da wannan ɓangare shi ma. Abinda dai ya sa nan wajen mafi yawa duk karatun larabci da ake yi ana yin shi ne ɓangaren adabi, ɓangaren literary. Alhali ko karatun larabci shi ne ma daga cikin shi aka fara science. Mafi yawan masana na tarihi kimiyya, ilimin kimiyya, masana wanda suka wuce can baya, wanda sun rubuta har yanzu akwai littattafansu, kenan su sun yi rubutu ne saman kan kimiyya, ilimin kimiyya. Ta bakin Dr. Mamman Tasu Mujittaba kenan a fannin larabci. Cikin wannan mako ne 'yan kasuwar jihar Maradi suka sabunta babban birinsu na jiha a nan cibiyar 'yan kasuwa ta jiha. 'Yan kasuwar sun sake zaben tsohon biro na 'yan kasuwar jihar Maradi da za a yi shekaru 4 na aiki don gyara kasuwanci a jihar Maradi. Alhaji Sani Sule, sabon shugaban 'yan kasuwar jihar Maradi, da ƙarin bayani. Muka sabunta biro consular na region Maradi, ne wanda ake yi kowane shekara 4, wanda ya kare alhamdulillah an samu irin gani. Ni shi saboda nan gaba za a je a yi assembly general national ta chamber de commerce. To ga shi akwai cin an gudanar da tattauna da ainihin ba da ba'asi na dukkanin ayyukan da tsohon biro ya yi na ci gaba da kuma bangaren abin da ya shafi hulɗoɗi a kan harkar kasuwanci da wasu jihohi da ƙasashe. An zaɓi ku a matsayin sabon shugaba ko kuma an ƙara zaɓen ku a matsayin sabon shugaba, ya kuka ji ga wannan yarda da suka ƙara jima? Sai dai mu ce mun gode ma jama'a, tun da ai nauyi ne ka ɗauka. Na kwata Allah ya ba mu ikon shi da wanga nauyi da taimakon Allah da kuma taimakon su, tunda sai sun kama yadda abinda Allah ya samu fuskanta za mu samu nasara insha Allah. Waɗanne irin ayyuka ne wanda kuka gudanar da su wanda 'yan kasuwa suka yi ƙarfin gwiwa sake zaɓen ku a matsayin wanda zai ci gaba da jagorancin wannan ɗaya? Kun ji abubuwan duk da aka yi cikin shekara 4 kaga aiko wanga ɗakin da muke cike muna magana cikin wannan shekara da aka yi shi, to kaga ko ai ci gaba ne tun yanzu Allah ya sa gashi president na regional ya samu yuran shi na kanshi cikin chamber de commerce da shi da secretary da treasury. To alhamdulillah ka ko wannan an samu cigaba sosai. Bayan wannan kuma da dai matsalolin da Allah ya sa muke da su, muna samun mu kai su wajen shugabanni tun daga gwamnan jiha har wajen minista na kasuwanci a wajen shugaban kasa. Ko gani ko kwanan shugaban kasa ya zo nan kuma mun zanna mu yi nazari dukkan matsalolin da ke rufe na kasuwa da wanda 'yan kasuwa gare su, mun rubuta mun ba shi a rubuce yanzu na jira amsa. Da hakan ne kuma muka zo ƙarshe abin da ya zo ga fuskar labarin namu na sashen Hausa wanda ke zama bita kan wannan mako da ke shirin shudewa. A madadin Burkina Faso da ya sarrafa bangaren na'ura, Nijar Zuli Salisu na gabatar da labarin, ke fatan mu wani lafiya.